Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mataimakin babban kwamanda Dr. Mujahideen Aminu Abubakar, Enlightenment da kuma PRO, kwamandan Hizba na Zaria, sabon garin Zaria local government da mataimakansa, muna muku barka da zuwa da wannan hukuma ta mu ta Hizba. Assalamu alaikum. To kamar da kashi na ji daɗi kwarai da gaske, na yi farin ciki da har aka samu doka ta kafa hukumar Hizba a wani yanki a jihar Kaduna, kuma yankin da daga nan ne za a iya samun misali da ma za a iya kafa hukumar Hizba gaba ɗaya a jihar Kaduna. Sannan abu na biyu, na yi farin ciki da ya zama abin ya fara daga Zaria kuma daga sabon garin Zaria. Sannan abu na uku, mun yi farin ciki kwarai da gaske kasancewa a zamanin shi Honorable Engineer Muhammad Usman Zaria shi aka fara asasa wannan alkhairi, wanda duk wanda ya kafa Hizba yanzu, ko da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa Hizba gaba ɗaya, to shi ya fara buɗe kofa da haka yana da wannan lada. Sannan na hudu, na ƙara yin murna da ya zama ku 'yan Hizban nan jajirtattu da muka share wannan shekaru sama da 20 muna gwagwarmai Hizba da ku, kuma ku ɗin ne dai aka zo kuma aka ci gaba da yin Hizba tare da ku, to wannan shi ma abin ƙarin farin ciki ne. To yau muna zaune a hukumar Hizba, wanda wannan hukuma doka ta kafa ta shekara ta 2003, aka kai majalisa aka yi doka aka tabbatar da hukumar Hizba. Ko kafin wannan lokaci dama gwamnatin da ta gabata 2000 sun kafa hukumar Hizba, amma a matsayin kwamiti karkashin shi Dr. Aminu Abubakar, mahaifin shi Dr. Mujahid. To amma daga baya aka ga cewa kwamiti ba zai wadatar a ce Hizba kwamiti ce karkashin wata ma'aikata ba, don haka aka kai majalisa aka yi doka aka kuma bayar da hurumin ayyukan da Hizba za ta yi, kuma wannan ya ba da dama aka ɗauki 'yan Hizba kusan 10,000. yanzu 'yan Hizba a Kano mun kai kusan 10,000. ga chat ɗinmu nan, organizational chat ɗinmu nan na local government 44. in kuka duba za ku gashi na mun gasa akan alphabetical order muka sa su. Ga local governments ɗin nan tun daga Ajingi har zuwa Wudil, tun daga A ga masu A nan Ajingi, Albasu, ga masu B nan Bagwai, Bebeji, Bici, Bunkure, ga masu D nan Dala, Ɗanbatta, Dawakin Kudu, Dawakin Tofa, Doguwa, ga masu F nan Fage, ga Gabasawa, ga Garku, ga Garin Malam, ga Gaya, ga Gezawa, ga Gwale, ga Gwarzo, ga Kabo, ga Municipal, ga Karaye, ga Kibiya, ga Kiru, ga Kumbotsa, ga Kunci, ga Kura, ga Madobi, ga Makoda, ga Minjibir, Nasarawa, Rano, Rimin Gado, Rogo, Shanono, Sumaila, Takai, Tarauni, Tofa, Tsanyawa, Tudun Wada, Ungwagwa, Rawa, Wudil. Ko ina za ku gas ga sunan kwamandan Hizban nan, ga kuma total na yawan 'yan Hizban da ake da su a local government din, maza da mata, sannan kuma ga grand total can na 'yan Hizban gabaki da suke jihar Kano. Wannan ni na sa aka yi wannan chat din a 2012, aka yi ta yau shekara 12 kenan da yin wannan organizational chat. Sannan ga yadda shugabancin ya fara a nan gidan, wanda ya fara shine Dr. Yahaya Faruk Cedi a shekara ta 2003 zuwa 2007. daga nan sai Professor Ibrahim ya Bushira, shi kuma ya fara daga 2007 zuwa 2011. sai kuma ni na fara daga 2011 zuwa 2019. sai Ibn Sina ya fara daga 2019 zuwa 2023. sai kuma yanzu na dawo 2023, ila masha Allah. So to saboda haka wannan shine a takaice tarihin Hizba, kuma alhamdulillah a tsawon wannan shekaru an ga alherin Hizba a wannan jiha, an ga ci gaban da aka samu, an ga nasarorin da aka samu, an ga irin wato gwagwarmayar da aka sha da wahalhalu. Yadda kuka sha wahalan nan kafin a kafa ta a local government, haka aka sha wahala a jihar nan. Federal government su ta ce bata yadda da Hizba ba, sai an rushe ta. Aka turo abin nan jami'an tsaro suka zo suka kama kwamandan lokacin da mataimakinsa, aka kai su kirikiri, aka rufe su, aka ce sai an rufe Hizba. Gwamnati ta yi ta zirga-zirga, aka yi ta fafatawa, aka ɗebi lauyoyi ƙwararru, aka yi ta zirga-zirga har sai da aka tabbatar cewa Hizba is in order, kuma tana cikin doka. Daga wannan lokaci su ma suka sallama, 'yan sanda suka ba mu haɗin kai, sojoji suka ba mu haɗin kai, immigration, custom, civil defense, SS, duka waɗannan ma suna da wakilci a cikin hukumar Hizba.
don bayan an gyara dokar hukumar hizba an ba wa commissioner of police seat a hukumar hizba, an ba wa director ss, an ba wa civil defense, an ba wa wato immigration, an ba wa correction menene ake kiransu services center, an ba wa sarki, an ba wa malamai cewa su zo su zauna a cikin board a dinga making policy tare da su. Wannan shi ya ba da board. So hizba muna da bangare guda uku. Akwai hizba board wanda yake dauke da membobi 15 da kuma part-time chairman. Sannan ko muna da bangaren wato administration, bangaren wato masu taimakawa hizba ta bangaren aikin gwamnati. Muna da daraktoci kusan guda 8, ɗaya daga ci ne kuga ya shigo yanzu wato wanda ya zo da dax. Muna da DG, muna da dax, muna da director legal, muna da director planning, muna da director media, abina da director menene ga sunan dai daraktocin enlightenment da sauransu. Duk waɗannan daraktoci ne bangaren adami masu taimaka mana wajen hulɗa da ayyukan gwamnati. Sannan muna bangaren command wanda shine dama tsantsar aikin. To nan ne ake da commander general, shi kuma yana da mataimaka guda 3. Akwai deputy commander general bangaren operation, akwai deputy commander general bangaren special services, akwai deputy commander general bangaren mata. Muna da mata sun kusan 1000 'yan hizba a jihar Kano. So akwai bangaren mata, waɗannan bangarorin su suke gudanar da ayyuka, kuma kowanne su ma karkashin su akwai bangarori. Bangaren operation Dr. Murja yana jagoranta, to karkashin sa akwai bangarori da yawa. Manyan ayyukan hizba dama da shine umarni da kyakkyawan da ba a yi da mummunan aikin da ake yi a fili. In ana mummunan aiki a fili, wanda ya boye shi da Allah, wanda ya a fili kuma hizba ta kama shi. Yawwa, saboda me yi a fili koyawa yake yi, me yi a boye kansu kaɗai yake cuta, me yi a fili kuma koyawa wani yake. To saboda haka aikin hizba an kana yin abin ka boye sai dai taima wa'azi, amma in ya fito fili akan hanya akan titi ana yi, to kuma hizba ne ta taka birki kuma ta hana, kuma ta kai mutum kotu bayan ta masa nasiha bai ji ba. To kuma sannan akwai nasiha da sulhu. Cikin ayyukan hizba akwai shirya nasihohi da faɗakarwa da yin sulhu tsakanin masu bashi da ma'aurata da makota. Din da aka samu matsala nan ake kawowa. Kun ka shiga zaka ga des gashi nan yafi 40 a hizba. Kowanne akwai abin da ake yi. Mutum ya zo, wani ya zo da rigimar bashi, yana bin wani bashi ya cinye masa, a kira shi a musu sulhu. Wani makoci ne ya dan kunna inji yana fesa makocinsa ruwa, ya kashi hizba a kira shi a musu sulhu. Wani ba sa magana, a ce mana da wani ba sa magana, a zo hizba a yi musu sulhu. Wani gashi nan yayi kaza a kashi hizba. Ga wani uba nan zai wa yarsa auren dole ba ta so, a zo hizba a yi sulhu. Ga wani can zai saki matarsa, a kawo zai hizba a yi sulhu. To sai zama ba ma iya sulhu da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba, kai komai ya faru a Kano jama'a su ce a tafi hizba. So da haka aikin 'yan sanda sai a kawo mana hizba, sai dai mu daga nan mu tura 'yan sanda. Aikin women affairs a kawo mana hizba, sai dai mu daga nan mu tura musu. Aikin naptip a kawo mana hizba, sai dai daga nan mu tura musu. Aikin 'yan sanda, aikin wato abin nan NDALA, aikin naptip, duk kusan hukumomin hasarera ko ba ci a gani akan hanya sai a ce a kai shi hizba. Wanda ya bata ko gajiyayya aka gani sai a ce a kai shi hizba. So da kawai hizba ita ke fara faɗowa mutane cewa kamar komai da ruwanka ce hizba. Haka mutane suka, to mu ne nan muke liyazi, sai mu kakashe shirya des cewa 'yan sanda ku in kaza ya faru kawo mana mu, an kaza ya faru maka. Kamar yanzu nan da nake muku magana, 'yan sanda sun je sun yi operation, sun kamo masu badala mutum 38. ACP ya kirawo ni bangaren operation da kuma bangaren abin nan, suka kirawo ni cewa to gashi sun mana aiki, za a kawo hizba. Suka tattaro waɗannan mata da waɗanda aka same su a cikin wani irin yanayi, suka kawo mana su. Yanzu mun sa an yi bincike, an tantance, an samu mata 11 ma suna ɗauke da cutar HIV. A cikin waɗannan da aka samu an kasa su 12, akwai 4 daga Katsina suke, akwai 15 'yan Kano ne, akwai 1 daga Abuja, akwai 2 daga Adamawa, akwai kuma wato 2 daga Gombe, akwai 1 daga Kogi State, akwai 2 daga Jigawa, akwai 4 daga Kaduna ma za mu ku tafi da su, akwai Nasarawa, akwai guda 1 daga Nasarawa, akwai guda 1 daga Sokoto, akwai guda 1 daga Zamfara, akwai guda 3 daga Niger. Waɗannan su ne mata ne kowace da goyo, kuma 'ya'yan nan duka ba na halal bane, duk ba na aure bane. Wasu ma sun kashe 'ya'yan da suka haifa din. Wata ma tana haifar yaron ta tsinke cibiyar, yaron ya mutu, shine ma dalilin da yasa aka je aka operation din. To yanzu ga su can muna ta tunanin yadda za a yi da su, da kuma shawarar da za a ba su da nasihohi, da kuma yadda za a warware matsalar. To wannan shine aikin hizba duk inda take.
komai sai a ce a kawo hizba.